Bayan rukuni na farko da rukuni na biyu da suka musulunta, sai saƙon Allah subhanahu wata'ala ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya kira makusantansa, ma'ana yayi gargadi ga dangi mafiya kusanci da shi. A bisa wannan umarnin ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shirya ganawa har sau 2 a cikin dare tare da danginsa na jini domin ya isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Kuma a duk ganawar yana samun cikas daga wajen babbansa Abu Lahab. Shi Abu Lahab shi yake fitowa fili ya nuna tsananin adawarsa ga saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da yi masa barazana don ya bar wannan aikin na isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Wanda hakan bai sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya canza ra'ayinsa ko yin ƙasa a gwiwa wajen isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. A lokacin Abu Lahab su ne manyan garin Makka, su ne masu faɗa aji, su ne masu dukiya, kuma yana ganin shi baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, sai yake ganin cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira aka amsa zai kawo masa cikas. Kuma Abu Lahab idan aka yi yanka na akuya ko na tunkiya ko na rago, yakan ɗauko tumbin idan ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya yaba masa aka. Saboda tsananin adawa da musulunci da Abu Lahab yake da kuma takura ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma musulmai, yasa aka saukar da suratul Masad, wato tabbat yada abi labi wa tabba. A wannan gabar zan ja birki na tsaya. Ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV. Umdas TV tasha ce mai ilimantarwa. Tana gamsarwa, ita ce jin daɗin kowa. Umdas Online TV tasha mai inganci. Basu wulaƙanci a gurin kowa. Umdas Online TV, Umdas Online TV, Umdas TV tasha ce mai ilimantarwa. Umdas Online TV, Umdas Online TV, Umdas TV tasha ce mai ilimantarwa. Umdas Online TV, Umdas Online TV, Umdas TV tasha ce mai ilimantarwa.